وزهر زوجي وتاتاي البنت غلا فيها تقوم بيك كافيه شقى بنت ما فيها تتقرن كلافيه تقوم جي سماء لقى هسكن زمني مزهر زوجي وتاتاي البنتو رلافيا تقوم بيك كافيا شقى ابنك مافيا متقرن كلافيا تقوم جي سماء لقى هسكن زمني انا جي سماء لدى بخشي هسكن زمني نامو مزهر زوجي وتاتاي البنتو رلافيا تقوم بيك كافيا شقى ابنك مافيا متقرن كلافيا تقوم جي سماء لقى هسكن زمني Doruku banki dana iwa kardana kasu taje har zango to bismillah sarki ya allah arrahman sarki dalla kai ka kaji komai ya allah rabbuka ba madami ba kai dadin salati jumla abu muhammadin ka allah wanda ka bai wadaka salla allahu ka ga kai ne allah wanda bai dada ko jika wanda babu da yabaka wanda in ya so tabarka in kwashi ya so kai harka rabbi sa'idin mun yi wakar mu ji gari gari ana shauki maza zaune wuta ta talbantu lafiya tafi mu bi ka gafiya shiga abun ka mafiya wuta garin ka lafiya tafi mu je sama ilaga hasken Aladi Isma'ila an kai wa talban tura na dau hanya zan bayyana wa mutanen tura aikin da kyawun niya sun san shi kai tarbiya har suke kiran sa hasken zamani to zani na wurin dawo su suke kira ne mali ya dau halitta da tabbatin ka su suke kira ne wannan maganin tallakawa mai kyau su sun kasa mai yake cikai makawa ka sai an shayawo mutanen duniya ga tafiya da dahon wuya mai gama yanzu da majiya wakar tamu da kafiya sai mu fada muku tuntiya matasan yanzu madauniya ba mu gana yanzu da korawa ba waken ba sai gundiya ba tafiyar da ta tayi nisa girman ne haka yadda hosa waka a cikin azanci masu matsa mana sun yi barci na ce ku wuce su mu bar garanci yau isu ba ila ya bi zuci girman ma baka ku gani ba na yan amshi na ce kai ina yan amshi abu sha ta ina yan amshi mu je bacin sama ina banki alhaji da ida yan gama aiki wannan dai da yan fi ya cirki fadu ban aro dan dawo na muhajimi dan jummai talbanto baban duka dai uba ga halima mujin fatima mai kima ta kuma dai uba ga muhammad ta sama kai uban lukumana na ga batun ado kafi su wannan san su doke hannun su na ga batun kudi kariyar su kana su kai su kai ta gaban su ku ce dai su kama gaban su suna gani akai garin su da yazo din na wurin su su zo su ta shan shagalin su sun ce talwace ta wasan su shi na sa cikin darasin su sun zabe shi ya zama gwanin su sun ce hotunan sa a ba su su za su je su ba da kudin su talantar baya a bijikin su gaba gaban ganin na gaban su talbanto na kwanta bazar su bisa sallo dan bita ta su karka saka su manta diyan su dan bari dan su gane gidan su lafiya dai zaki lafiya hamshaki tulu akan kashi dan aiki namiji dai namiji sharaki ruwa na safa bai hana aiki saraki sun gari garka suka ce ni garka ta baje musu aiki kamar kama kamar sarki ce adonka jarun wani ne ko wani nan kwadan sarki ne talban tura bar su da Allah dan shi ya soyayi ka da sallah mutane mu bar jana dama alhaji Isma'ila Waishoku Ismail da bocan magana kila Talban turo zaki taro ya bada taro Hasken zamani Ismaila Hasken zamani Ismaila
ko a tambata ai dama wakar ta samari ce dama ana haje Isma'ila Isma'ila da bocan magana kila toro talewan toro zaki taro ya bada taro sallama ne Isma'ila ga mai san taimakon talakawa mai samar wadiya jarabawa ga mai san yaran makarantun mu talaba ashe ya tabbata mai sammu ana san hakimi kurjini da kamala jarimi ya tabbata malami mai kula da natija qani'i ya tabbata salihi shi ta ba mu nasiha duk gari ba dama arzikin sana al'umma ne ana haje Isma'ila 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 da bocan magana kila maza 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 talewan toro zaki taro ya bada taro sallama ne Isma'ila ana amu ba zo ba kadan ta gaza amu ba mu kai ba ta faru ba bewa hadde da dindal mata ran sarkin bauce ruwa ina wa ace ina nan ne na kalli adan da karshe ne na gun sarkin sarakan nan ku ce mini to zali an arewa mu sarkin bauce ruwa no kadan ta ana amu ba zo ba kadan ta gaza amu ba mu kai ba dan amushi ta faru ba bewa ina ma ace ina nan ne na karba abun bayanan ne na fara zubar ruwan baiti ina ma ace ina nan ne in kalli zuwan saraki ne saraki da kwarjini mai isa sarkin baucin murduwanu kadan ta hana mu ba zo ba kadan ta gaza mu ba mu kai ba ta faru ba bewa hadde da dindali ba tare da sarkin baucin ruwa yanga irin shirin talwa ya ganshi da jama'a talwa yace ai sun juma dan ma ta tabbata an yi canduwa yana kallon talwa yana murmushi sarkin murduwanu kadan ta hana mu ba zo ba kadan ta gaza mu ba mu kai ba ta faru ba bewa hadde da talwa tare da sarkin bauce ruwanu yana nan lafiya zakin ku ce dan dan Sulaiman dole cikin dutse ya bai gagaru ba yuba talban tura sai Allah ba dai dan bani na zo ba Abuja da Talba Kaduna da Talba amma na mu da jirba to mun san ka gidan farko eh ba mai ka saki shanu ba ba kuma ka saki noma ba amma ka ka tafiyar ka da mamaki ba wai ka sani kowa ba ba kuma ya da niyaye ba albarkar su ka daddauko kana nan dai da iyayenka kakan kuma sa su a komanka kaga sun zama rigarka sanan ladan su ka safarka talaba dai a rike Allah ka taso kai da masoyanka ba ma za ka ci baya ba farko na cikin dutse ya bai gagaru ba yuba talban tura sai Allah ba dai dan bani na zo ba Abuja da Talba Kaduna da Talba amma na mu ya da jirba yana nan dai da sana'o'i mun san da irin aiki kana so ka yi maganar nauyi a sauya kun gane kun ce ta iya koki Talba a bar mu na ɗaiɗaiku mu
zo mun sheka mu dan mutu mu samu abinda muka yi sautu mu ce yaran mu su bar burtu kaga mun shiga tarihi mun ce mun isa tarihi mu na mun kafa tarihi mun ga talaba yana office mun same shi yana aiki tun da duka ganin talaba ganin ilimi da ganin haja mu ce yaran mu su dauko ta mu zo ne oil angas koko wa hafdala trabul koko wa can wajen equipment na hospital da kace oda ko transportation a ofishin ana harka koko construction company nan ma jama'a suna binka sana'o'in ka suna da yawa ba zai man ilsafo ba bargo na cikin dutse ya bai gagaru bayu ba talban tura sai Allah ba dai dan bari na zo ba Abuja da Talba Kaduna da Talba amma na mu ne da wajira takai na agunna din sarauta akwai ne yanda ba diyan wa sa ba agunna din sarautar akwai yanda ba diyan ya na ce kan tora sun yi murna sun isha ba kulan da ba yara ba agunna din sarautar akwai yanda ba diyan ya sun ce tunda an kai toro ba a taba ba kunan da ya taro ba a kunna din sarautar akadiyan da ba diyan ya suka ce kai tunda an kai toro ba a taba ba ki wanda suka kai nan ba a kunna din sarautar akadiyan da ba diyan ya kai kuma kai da gwamnan Bauchi mali zamakin ka kunce kai ka wuce suna ta barci da ka zaka sai a fadu kunce da ka tafi sai a ta da zance ka ga wanda ba ku Allah yayi ce musa Allah yayi farsa MA Abubakar maka bambauci tafsir duba nan bauci alhaji Allah yayi ga matukin wannan jirgi tafiya ce jirgi na maka amanda kan bauci kuma ya zama gwamnan bauci baba ya ce kara ai bacci a ga awado dan bauci farsa MA Abubakar maka bambauci tafsir duba nan bauci alhaji Allah yayi gwamnatin kana aya ta zo yanzu baucin sa'a ta zo an yi limami mai kwazo sa'ar daga Allah ta zo baba dan ya ce mi to zo magana dan saji ba mu farsa MA Abubakar maka bambauci tafsir duba nan bauci alhaji Allah yayi ina alhaji Adamu wasiyar ka tikan bauci kuce amma shi hakimin toro muce dama shi ne uban taro nace zancan shigo a gun yaro an ce bai tsoro hakimin toro nace alhaji Adamu to ina datta dan Juma Adamu da ba dan Juma babban yaya dan Juma ka shige nazarin su dai datta Shehu dan majalisa ABG kuku ka tusa Shehu ta Allah ta fi dogaro ABG ka ji bai mako tunda kana nan mai jiran gado Kaduna na muka yi rubo kar ka ji tsoro ka yi sammako ABG ka fita mako Shehu ta Allah ta fi dogaro ABG ka ji bai mako kai tafiya da kamar ka ta mako ne ABG kai akar rubo Shehu ta Allah ta fi dogaro ABG ka ji bai mako kai bar irin fakan ta dallawal ya haya goma honar rawul 2019 kamar jigo ne in Allah ya yi za ta ce wayo kai ku fada mahu banjina ku fada mahu banjina talban tura a bar na baya banjina sa ta ga ya bi wawa ya zama mai raka za su bawa Allah dai Allah dai ka sare mu da sharrin dai shuka saman dutse a bar ta a shekwata kimtsi wancan dai wancan dai wannan mun ga kamar fitacce ne ya Allah ya Allah kai muna arziki kuma mu tabbata masu jin dadi ya Allah ya Allah kai mana kwanuka da yawa da albarka wurin kai mana kyakkyawa duniya da lahira muna nema da dai mu da lafiya kullum Allah kai ne mai yin nan amin kai ne mai yin nan wannan dan yayi ba shi jin komai
ya Allah yana tsiran ka ga annabi da Hassan kuwa Allah ka agaje mu wangiji samu dace amin.